Me a cikakken sunanki? Abin aka yi da suna na Rakiya. Rakiya daga ina? Rakiya daga gangana a Sarara. Ga ki a ofishin kare haƙƙin da Adam na ƙasa da ke rishin jihar Zamfara a nan yar dole Kambari Plaza. Me ke tahe da ke? Abin da ake tahe da yin da ɗan miji na da muke tare. Shekara wajen kusan 20 ina tare da shi tun yana ƙarami. Na ce tara su an ka kawo ni gidan. Na ce tara su an ka kawo ni gidan. To ana kawo ni gidan shi yana ƙarami na kawo shi ni riƙe har ya kai yanzu. To bai raga wani. Komi yaman ya kai kuma yanzu har ya kai ya ce riƙe ni. Kamar irin da mi yake miki kafin a kai ga bugu? Kafin a kai ga bugu. Haka dai zagi uwa ta uba. Wulaƙanci ba wanda bai ma. Kuma komi na aje ban da shi. To lokacin da yaka bugun yaka zagin ki ko kuma kina aje abin doka ke taba gaya mahaifin shi? Ina kwarai kau. Ina faɗa mai shi ma kai ne bai bari ba. Komi na ne yamman na ga mai bai kula. Kuma koya ma iyaka dai bai faɗa ne kawai. Kuma na ci gaba da hankali. Tunanin dai zanne da su ba. To kice ya buge ki? Me dalilin da yasa ya buge ki? Abin da yasa ya buge ni yaro ne a gare ni. Maraya. Are na kashe uba ne. Bari kuka. Ci gaba. Ci gaba da magana. Sun faɗa. Bakin ciki. Bare da kashe mahaifin shi. Bare da kashe mahaifi ne. Na ɗauko shi ƙanina da ɗakin mu guda. Shi ba wai shi. Su tare ya bari. Ƙanina na ɗauki mata biyu wa gagura maza kudu suna nan yanne ne na nan. Shi a ƙarami na ɗauko shi. Yana hannuna a zan iya rabe da shi. Ai ba ta yi ba. To dalilin shi yasa ina so ki mun bayanin abin da yasa ya buge ki. Yaro ne shi kura ma ga dan dan. Ne dauko shi ne an ya tashi. Shi an yaro ya abu ai dole a yi magana. Ko dole za a ba yaro hukunci. To shi hukuncin da ya kai mai bai kaunata. Ba ya so ne ba kaunata haka yake da dangi ne ko kane ne da suke daki guda. Wani wuri an ka dauke shi yana shan nono. To ko zakuwa ya yi gidan. Ba ya so ne da kaunata da sun ka te gareji. Ko da aka yi wanga kanan kan shaka ba kane ne wani. Ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To shi wangana ya zama to ni kuma na riga na ɗauko shi kuma sai da man ka an kai amince ya ce ya amince yana iya ɗauka ta. Saboda ni na ɗauki na shi. Ban walaƙanta su ba. Amma ni suna man walaƙanci. Sai ko goma sai ya ce bugu ne za a sai same shi ta bu kawai ya ce bai mai ko bai same shi ta bu. Wurin ne sai ya fita ya tafi ruwan ya ce ta yi ruwa. Ya ta yi ruwa sai ya tawo ya ce yana kuka. To shi wanganan ya ta yi. Sai ta ce mai haka kuka ya ce wasu fiyanu na ta iya ruwa da shi da abokai ne sun same ni sai da yayin dariya. Ni da hamla kashin su yi maka dariya shi mun abu ka ɗauka don suka yi ma dariya. Ita dariya haba ta da amfani nan ne yaro hana gani nan ne ya ta yi daga ta yi wucewa. Ya tawa mun dariya an ka same shi an ka ya da ni ce shi wani abu ka mai an ka yi ce to wani abu ya ce ga ta mai dariya sai ya shigo cikin gida sai ya ta ce ya ne ka mai dariya. Sai cikin rubi da wanga yaron ɗan iskan yaro ne. Ni ka kama ƙarya ni ce ba haɗu ba ɗan iska ba ne. Ba ɗan iska ba ɗan hace ni ce kuma kuna mai dariya ai sai ki ce sai shin bai ci ga abin da an mahari a sai kai an mai dariya. Uban wa zai hana an mai dariya. Sai na ga shege da zai hana an mai dariya. In ji shi yaron? Shi ɗan mijin ke ce haka ne? Ya ce mai ɗan wanda kika riƙo haka? Haka ne ce. To daga nan sai me ya faru? Ana nan ni na tsaye bakin kowa yana na ce duk abin da za ka sai da kawa kanka. Wulaƙanci ne ka kai ba amma sai dai kawa kanka ni ba kai wulaƙanci sai dai kawa kanka. Na kawai sai dai ji shi wuyan shi sha'awai za ka yi man
kai sai ne ji kawai ya kai mun bugu kulli ko ko ne ban gaza sai ai bugu hakan ga ni hakan ga ko kowa ma ya kama ni to kowa ma ya kama ni fili har ya kai ga bugu ya ce na zanne Sufiyanu ka bari ina haƙo kallon ta ba shi uban yana ƙofar gida an ka je an ka haɗo mai sannan daga baya ya taho ba abin da ya ci mai ma'aika gani ba ya ɗaure min yandi ba to yanzu ga ki a ofishin human right to me ke bukata a miki to abin da nake so a yi ni dai ɗagare ni maraya ya ce bai iya zama da shi ni ko bai iya zanna da shi yaron gare ɗan ƙani na ne dole a rika shi ban ba kowa shi yana hannuna Allah ya sawaka a ranka ɗi gabatar mana cikakken sunanka sunana Kwamar Salisu Umar shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara kuma kungiya mai zaman kanta nan jihar Zamfara a mai girma cewa ga wannan tsohuwa ta kawo koki a gabanku cewa ɗanɗan mijinta yana musgula mata ta hanyar zagi cin zarafi kuma ƙarshe ya kai hada dukanta duk da yake cewa yaron tun yana jariri yake hannunta ta rene shi har dai zuwa yanzu kuma ta gaya mahaifin shi ba wani mataki da doka wani mataki ya dace da shi yanzu a doka domin kwato mata hakkinta. to kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu adiullaha wa adiur rasula kira ne Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yi da'a ga ran kuma ku yi da'a ga manzona da'a ga Allah da manzo shine biyayya ga uwaye da kuma yi masu tarbiyya da ladabi da da'a duk mutumin da zai bugi tsoho ko da ba nashi bane ka san wannan sakare ne so bale wanga yaro baligi wanda ya mallaki hankali ne ba dan karamin yaro ba wani abu ya sha ba wato matsalar daga mahaifi ne da ya san zai buge ta mahaifi ne dokan mai matakin kwarai wallahi da bai fara so duk da haka dai mun gayyato shi take kira na gaggawa wanda yake duk wanda an ka ce ya bugi mahaifi ne don abu na dauka da ita da mahaifiyar ta haihe shi duk guda don abu ke zama mahaifiyar shi ce mahaifiyar ta rasu tun yana dan karami ta ka goyon shi har ya kai inda ya kai yanzu na faɗa mai inda mahaifiyar ka ce tan mare ka za ka rama to ita ba mari ne ta yi ba faɗa ne kawai ta irin gyara kayanka wanda ba zai zama sauke mu raba ba mun gaito shi da shi da mahaifinsa duk da ya musanta cewa ya buge ta kuma an yayi tsaye shi bai buge ta ba kuma babu yadda za a yi mai yawan ga yawan shekaru ta mai karya kuma ga baban shi kuma ya yarda da bai buge ta ba har baban na magana cewa kamar ta mai karya duk da bayan mun kira akwai kungiyar su ta nata ta kanikawa ta jihar Zamfara sakataren ya kira ni cewa tun da kanikawa ne duka in ban matsalar nan can su gyara ta nace bai yiwa sai an zo ofis wai saboda kada auren ya lalace ai wannan ba shi zai sa auren ya lalace ba mun zo mun zauna da mahaifin da yaron na ja kunnon su na faɗa musu inda sun kai kuskure da in sun kai ba daidai ba gaban su na ce zan ba 'yan sanda shi ya tsare shi sai ya kwana guda kana zo a ba da shi a yi sulhun amma ita da kanta wadda an kai malayin saboda soyayya ta ce ka a kai shi ko'ina dama ta kawo shi nan ne a yi musu iyaka a ja kunne kai ya sake mata irin haka don ya kai baligi maji kari don kai aibata ta kuma Allah ya mata albarka Allah ya saka mata da alheri irin ai laifi ka yahi don mu yi hurji na mu ɗauki tsauran mataki ina da mu ga cewa mahaifin ya jingina gehe ne don ko da bai yi ba ya ji an haɗe nan magana ya ɗan hurji shi ma don ka a saki so duk da haka mun ja hankalin mahaifin mun mai wa'azi an ce ka tunatawa ba kowa ta kan wani ba sai mutumin da adda imani kana shi kan share mun mai gargadi ita ma mun mata gargadi mun haɗa kansu mun sasanta duk da na fahimci abin da ya ƙara kawo ta nan ba ma matsalar yaron ce ba kawai saboda ta yi hushi ta yi gidansu gidan maya shi mijin nata ta zauna amma mijin bai ta bai aika ba shi kuma abin da ya ce bai san inda take bai san don bai ta gidansu ba
to rashin zuwan mijin gidan wurin bikonta ina ganin shi ma ƙara harzukata tana son mijin. Abin da yasa ta kawo nan ta dan ma mijin allura ne don ta gane cewa ya gane cewa tana kallo ne. So kuma mun fahimci haka shi mijin mun fahimtar da shi ba ɗa ne ta yi koke a kan shi ba, shi saboda ba ta yawa kai tsaye tana koke kan mijin mai da ita irin ta ɗan dogai ne. So mun jawo hankalin kowane ɓangare mun saita matsalar kuma mun ba shi bikonta mun ya ɗauki matar shi ga sunan sun kama hanyar zuwa gida. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce kuma ba ƙaramin aiki ba ne ga wannan ofis, ba kuma sabon shiga ba ne. Kuma muna godiya bisa ga mutane da Allah ya ba su fahimtar mu ya ba mu fahimtar su, duka muna fahimtar juna. Da wuya a zo a yi zama a ce an kai ruwa rana ba a ce mu matsaya ba in Allah yadda. Muna godiya bisa ga mutanen da ke zuwa nan, muna gode ma Allah da ya ba mu hikima da hazaƙa da fahimta kuma ya sa mutanen suka da fahimtar mu. Muna godiya ga ainihin hukumomi da suke a jihar Zamfara wanda suke mara muna baya da ba mu gudunmuwa da shiga cikin lamuranmu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma dukkan masu neman mu ta wannan ofis ana tuntuɓar mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara a gaban jari Bola gehen asibitin Farida, ko kuma ta numbar mu 08132494755. Assalamu alaikum. Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam human right da ke garin Gusau na yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.